إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya ƙara dawo da mu karo na biyu da safe a cikin ikon Allah mun yi muhadara game da akan gurɓacewar tarbiyya ga 'yan uwa mata. Yau kuma da yamma yanzu kenan ko da dare Allah ya kawo mu wannan masallaci na Abu Sulaiman da ke Nepa Road a yau daren Juma'a 22 ga watan Muharram shekara ta 1447 wanda ya daidai da 17 ga watan Julai shekara ta 2025. Mai magana Abu Abdullah Abdul Halim ibn Muhammad al-Awwal Adam al-ma'ruf ibn Taymiyyah al-Albani Zaria. Wannan lecture za ta tattauna ne akan abin da ya shafi muhimmancin sunna a rayuwar ɗan adam. Ku kiyaye sunan lecture, muhimmancin sunna a rayuwar ɗan adam, ba a rayuwar musulmi ba kaɗai kenan, a rayuwar ɗan adam. Kai musulmi ne, kai kirista ne, kai ba ma kada addinin gaba ɗaya, to sunna tana da muhimmanci ka bita. Mun gane ko? Wannan lecture za ta zama ne maza da mata musulmi, hakanan maza da mata kafirai ma duk za su iya zuwa kiristoci. Haka majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Majalisin manzan Allah akwai kowanne iri, akwai yahudawa, akwai kiristoci. Haka majalisin malam Albani na Allah ya ji kanshi yakan ce ko da miniskirt ne ki zo, ko da jeans ne ki zo, yau kina ji gobe za ki daina sawa, amma da ba kya ji gaba ɗaya, biki san ma haramun bane. Mun gane ko? Don haka majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka za ka tsance yahudawa da kiristoci, hatta kai suka zo suna rashin ɗa a majalisin har Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun. Da farko za mu tattauna akan mecece sunna. In an ce sunna me ake nufi da sunna? Sabida wallahi al'azim mutane da yawa ma ba san me sunna ba. Wallahi in ka san me sunna ba za ka karyata ta ba. Kai dan kala kato. Kun gane ko? Ba za ka karyata sunna ba. In ka san me sunna ba za a ce ma ga abin da manzon Allah ya faɗa ba. Ka ce wai kana da zafi. Kuma ka yar gaba ɗaya ba ma zaɓi ba. Mun gane ko? A gurguje in aka ce sunna shine hiya ma thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya. Wannan shine ta'rifin sunna. Shine abun da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko an yi a gaban shi ya gani, tabbas ya gani,
kuma ya ja baki ya shiru bai yi inkarin shi ba, ko kuma siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwaito mana ita khalqiyya ta halitta, ce manzon Allah kyakkyawa ne, manzon Allah kaza ne, ko kuma khuluqiyya na dabi'u, manzon Allah yana da kyauta. Mun gane ko? To wannan shi ake cewa sunna. To kun ga a wannan ta'arifin kun lura da kyau, ma sabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min qawli, da abin da ya tabbata daga manzon Allah na magana. Alqur'ani daga wajen wa yake? Alqur'ani ina tambaya ku jama'a daga wajen wa yake? Daga wajen Allah. Ta wajen wa mu muka san Qur'ani? Daga wajen Allah muka san shi kai tsaye? Manzon Allah ne ya kawo mana. To kaga alqur'ani ma sunna ne. Haka ne? Da haka duk wanda ya ce shi kai alqur'ani ya aminta da shi, ƙarya yake. Bai aminta da Qur'ani. Saboda alqur'anin ya zo ne ta bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To baka yadda da maganganun shi ba? To ai Qur'ani ma magana shi ce, ta wajen shi ta zo. Allah ya sa mun gane abin da nake nufi da magana shi ne. Alqur'ani asali magana Allah ce. Amma bakin wa muka ji? To alqur'ani ma sunna ne. Dan haka yanzu aka iya cewa manzon Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir, baka yi ƙarya ba, baka yi kuskure ba, manzon Allah ne faɗa. Haka ne? To dan haka duk wanda ya ce wai shi alqur'ani kawai zai bi ba ruwan shi da sunna, to bata ne. Nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Ka imani da bangare ne na sunna shine alqur'ani, sannan ka saki sauran, to kala wannan imanin Allah bai so. Allah ya ce ya ayyuhan nasu dukhulu fi silmi kafa, ya ku mutane ku shiga mene musulunci gabaki ɗaya. Bai ce ku rike nan ba ku saki nan. Mun gane ko? Daga cikin littafai da suka yi bayani game da sunna akwai littafin ad-Doktor Mustafa Subai, as-sunnatu wa makanatuha fi at-tashri' al-islami. Wannan littafin yayi cikakkun bayani ko bayanai game da mecece sunna. A gurguje za mu ji to waye wannan da ya zo mana da sunnan nan. Ta yi kai da kake karyata sunnan ba ma ka san waye zo da ita bane. Allah madaukakin sarki ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, suratul tauba aya ta 128. Allah ya ce tabbas manzo ya zo muku min anfusikum, manzan daga jinsinku ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan adam ne, dan adam din da ya fi kowa, ya fi mala'iku. Ku ji da kyau, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har mala'iku ya bi su. Shine shugaban halittun Allah gabaki daya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce hakika manzo ya zo muku min anfusikum, jinsinku ne. Haka ba aibi bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya zama mutum. Hasali ma mu gode wa Allah an turo mana manzo mutum. Kai da mala'ika aka turo manzo, za a yi taurin kai? Akwai wanda zai jaja inja? To Allah ya turo mana ne da abin da zamu gane. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya zo daga cikin ku ne. A wata riwaya ta Ibn Abbas, laqad ja'akum rasulun min anfusikum bi fathil fa. Hakika manzo ya zo muku, manzon kuma mafi tsada, the most expensive prophet, manzo mafi tsada aka ba mu. Kai Allah mun gode, alhamdulillah. Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, dukkan abin da yake ba ku wahala, yake wahalar da ku, yana shiga damuwa, bai jin daɗi ya ga ku kuna wahala. Allahu akbar. Kai fa ka ji kalan manzan da ake ce ma magana shi ce sunna kake karyatawa. Masoyin kai yana kaunarka. Allah madaukakin sarki a cikin suratul najmi a aya ta 3 zuwa ta 4, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dai bai magana ta san zuciya. In huwa illa wahyun yuha. Tun maganar da kaji ta fito daga bakin shi wahayi ce. Kuma za mu zo mu ji
wasu da suke inkarin wa'insu hudud na musulunci, wanda ya sata a mai kaza, wanda ya zina a mai kaza, sai a ce ba humanitarian, babu dan adantaka a ciki. Kai ka kiyaye me kake faɗa. Allah da manzo ne suka zo da magana kake cewa ba dan adantaka a ciki. Allah ya kiyaye. In muka lura a cikin alƙur'ani wajaje da yawa, Allah madaukakin sarki yana mana gargadi da faɗakarwa game da mene, kada a saba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada a saba wa Allah. To ko me yasa Allah yake yi mana haka? Saboda yana da muhimmanci ne a rayuwar. Da zaran ka saba wa Allah ko manzon Allah ko, kana tauye lafiyar jikinka ne, kana tauye lafiyar hankalinka ne da zuciyarka. Za mu zo mu ji. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul ahzab aya ta 36, Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina, ai bai dace ga mu'mini ko mu'mina ba, idan qada Allah wa rasuluhu amra, idan Allah da manzansa suka hukunta wani umarni ko wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ka zama wai kai kana da choice, kana da zabi. Allah ya ce kai kaza, ka ce ai lokaci kaza, an ce ai azhar lokaci kaza, kai sai ka ce ai lokaci kaza. To Allah ya ce bai dace da kai ba girman ka bane, kana kaskantar da kanka ne, Allah ya girmama ka. Biyayya Allah ita ce girman ka. Babu halittar da Allah ya karrama irin dan adam. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Allah ya karrama dan adam. Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, dukkan wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, faqad dhalla dhalalan mubina, haqiqa yayi bata bayyananniya. A cikin suratu Ali Imran aya ta 31, Allah madaukakin sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske kuna son Allah, to fattabi'uni. Manzon Allah ya ce to ku bi ni. In har da gaske soyayya Allah kuke, yuhibbukumullah, in kuka bi ni Allah zai kaunace ku, zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Kun ji fa alamar soyayya ga Allah shine mene? Shine kama manzon Allah biyayya, tauhidul mutaba'a kenan. Al-Qadi Iyad ya faɗa a cikin Ashifa, yace wa alamatu mahabbatihi ittiba'i sunnati, alamar kana son manzon Allah kuma to aga kana bin sunnar shi sau da kafa. Manzon Allah ya ce namiji kai ya sa wanda ya wuce idan samu ka dage. Manzon Allah ya ce namiji kai ya aske gemu wanda ba lalura ba ka bashi. Manzon Allah ya ce kakkai kaza, bashi. Mun gane ko? Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rasulihi, kaga wanda suke kafircewa Allah da manzannin shi, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, suke kokarin raba Allah da manzannin shi, ko su haifar da wato su so wani bangare na manzanni, su ki wani bangare na manzanni. Mu musulmi ahlus sunna mun imani da annabawan Allah duka. Ko kai kirista kai haka? I doubt much. Ko kai bai yahudi kai imani da duka annabawan Allah? Akwai wata qadiyya da ta taba faruwa ga wani malami. Wani kirista ya zo wajen shi ya ce algabata malam, addinin ku na musulunci bai da adalci. To kirista ya za ka yi da shi? In ka jawo mai ƙur'ani bai yarda da shi ba, hadisi bai yarda da shi ba. Sai malamin ne ya natsu, sai ce kai ko da kace addinin musulunci bai da adalci, me yasa ka bar haka? Sai ya ce ai addinin ku ya ce za ku iya auren matan ku kiristoci a hannun kitabi, mu kuma ba za mu iya auren matan ku musulmi. A wannan rashin adalci. Haka wannan tambaya sai malami babba zai amsa.
sai ya natsu sai ya ce ai baka san wani abu ba, ai tsantsa adalci ne yasa haka. Ya ce me yasa? Ya ce ai mu musulmi mun imani da annabi Isa annabin ku da annabi Musa annabin sai Yahudawa, sai aka ce mu aure matan ahlul kitabi, kuma da za ku imani da annabin mu annabi Muhammad to ku aure matan ku. Ai kaga ya zama musulmi kenan. To musulmi ya aure musulma abun mamaki ne? Allahu akbar. To wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya kuma ce mana a cikin suratul nur aya ta 63, falyahdharil ladina yukhalifuna an amri. Allah yana kashedi da ahirdin ku wanda suke sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tusibahum fitna. Allah ya ce ahirdin ku daina saba mai ko kuma wata fitina ta same ku. Malamai suka ce fitina a nan abin da Allah yake nufi kafirci ko munafunci ko bid'a. La hawla wala quwwata illa billah. Haka Sheikh Al-Fawzan ya fassara a cikin littafin shi Aqidatut Tauhid. Allah ya ce au yusibakum azabun alim, ko kuma wata azaba mai radadi mai kuna ta same su. Allah ka tsare mu. Allah kada ka sanya mu cikin wanda suke saba manzon Allah. Allah ka taimake mu wajen gode ma da kuma biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya kuma cewa a cikin suratul hashr aya ta 7, bayan Allah da ya kwararo zance cewa ma atakumur rasul, dukkan abin da manzo ya zo muku fa khudhu, ko amse shi da hannu bibbiyu da girmamawa, wa ma nahakum an, dukkan abin da manzo Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya hane ku, fantahu, to ku hannu. Allah ya ce, wattaqullah, kuma ku yi taka tsantsan da Allah, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Ku ji, an ce da abin da manzo ya zo muku. Haka aka yi da wata mata, Ibn Mas'ud, ya ga tana ƙara gashi, kusan haramun ne ƙara gashi da tatu ɗin nan da ake, da wannan askin banza alƙaza da abubuwan duk haramun ne ba kyau. Da ya ga tana yi sai ya ce mata biki san Allah ya hana ƙarin gashi ba. Ta ce a ita fa ta koyi ƙur'ani, aram ya ce ita ba ta san wannan ayar ba a ƙur'ani kwata-kwata inda Allah ya haramta a yi ƙarin gashi. Sai ya ce ki je ki ƙara bincika in har ke ana ramiyar ci. Ta je ta bincika ta zo ta ce ita fa ba ta gani ba, babu. Sai ya ce ke yanzu duk zama alaran yake biki karanta wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, duk abin da manzo ya zo muku ku karba ba, to ba manzon Allah ya hana ƙarin gashi ba hadisi. Kun gane mai Ibn Mas'ud kaga yayi abin da muke faɗa kenan, shine sunna, alqur'ani shi ma sunna ne. Yanzu da me ya kafa mata hujja, sai ya haɗe da qur'anin da sunnan, sai ya ya haɗe su a mai magana wane, manzon Allah ne ya kawo mana sallallahu alaihi wasallam. Yace biki karanta wa ma atakumur rasulu ba wa ma nahakum anhu, annabi bai hana ba sallallahu alaihi wasallam, to ku hannu. Sai cikin da ya sani ta haɗu da manyan malamai kenan, sadatu auliya illahi, sahabbai kenan. Dole mu dinga mai sahabbai kirari ko dan shi a bisu. Wallahi sai mun kira na Aisha mun ce radiyallahu anha, sai mun ce sayyidina Abubakar radiyallahu an, sai mun kira maman mu Hafsa mun ce radiyallahu anki ya Hafsa, sai mun kira Muawiya, sai mun kira sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan su asharatul mubashshiruna bil janna, Sa'id wa Sa'd wa ibn Auf wa Talha وعامر فهر والزبير الممدح وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير المنجح. dole sai mun kira su, dan shi'a sai da in ka mutu wallahi sai mun yaba sahabbai ba irinsu a duniya, kuma ba za a saki irinsu ba.
wajaje 5 a Qur'ani Allah yana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da kai wa san da kai ma wanda aka yabe su ka zo kana zagin su, wanda aka tsarkake mana su kuma wai a ja baki ai shiru. Kenan duk wanda aka taba cikin sahabbai sai a ja baki ai shiru. Ina maganan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku dinga zagin sahabbaina, la tattakhiduhum gharada, kada kowa in ya kwaso abu ya watsa musu. Gane ko? Wallahu musta'an. Allah madaukakin sarki a cikin suratul anbiya aya ta 107 Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu turo ka ba dan sai ka zama rahama ga talikai. In aka ce taliki shine dukkan abin da ba Allah ba shine taliki. Kullu shay'in siwa Allah alam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ne. Ku karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raqumi ya taba kawo manzon Allah ƙara sallallahu alaihi wasallam. Ya ji za a fita, mai gida yana cewa uwar gida a gyara tukunya yau za a yanka shi. Ya zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ƙara. Ya dade yana mai aikace kaza da kaza. Manzon Allah ya ce wannan raƙumin na waye a cikin ku? Ya ce ni ne. Ya ce ya kawo ƙararka sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wannan ƙarya ne, tsafi ne, bogi ce, bogi ce, fa wannan ne, rafa'ida ne, amma wannan mu'ujiza ce ba ma karama ba, manzo ne yi da. Abubuwa sun faru da yawa a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da za ka san wato annabi Muhammad annabi manzo ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba, duniya ma ba ta taɓa ganin irin shi ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ina neman mai alfarmata a kyale shi a sanya cikin raƙuma ya kiyo ka a yanka shi. Kuma manzon Allah ya zama rahama ga wannan raƙuma. To kai da kake raina manzon Allah, kake wulakanta maganganun shi kana cewa baka yarda da sunna, kai waye? Dabbobi ma wanda ba su da hankali suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin da manzon Allah ya aike shi ya kai sako, ya biyo ta daji ya haɗu da zaki. Zakin nan ya buɗe baki zai mai abin da suka saba, sai ya ce kai dan sakon manzon Allah zaka ci ni? Sai baya, sai ƙasa ya kai gaisuwa. Ka ji ba an ce ɗan saƙon manzan Allah ba, ɗan saƙon manzan Allah ma ba a wulakanta shi. Bisa in na ga mutum yana wulakanta malami ko sai in kalle shi in ce ku jira ƙarshen shi. Gane ko? To wannan da yawa suna da haka. Wani mai kiwo a cikin daji yana kiwo, zi'ib kyarkeci ya zo ya ɗau akuya ɗaya ya gudu, ya bi shi sai da ya kamo shi. Da ya kwace ya fizge aka sha da kyar, sai wannan kyarkeci yake cewa kana nan kana ta kiwo anan kana bata lokacin ka ga annabi ce yana ta da'awa ka ki zuwa ka karba. Kyarkeci kuma ingantacce ne hadisin. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbai sai ya ce wata rana wata sa shanuwa kenan, wani ya ɗoro mata lodin kaya tana tafiya yana dukanta, da ta ji azaba sai ta jiyu ta ce mali hadha khuliqat, sa ba dan haka aka halice ni ba. Sai sahabbai suka ce baqaratun takallamat, sa tana magana. To wannan da wani ya faɗa sai mu ce ba haka ba, to amma wanda ya faɗa maganar in ka ƙaryata shi ka zama kafiri zindiki, ka fita daga musulunci. Manzon Allah military zone ne, kun san military zone ai ba a shiga, in yayi magana amsa kawai ake. Haka Imam Malik, Imam Darul Hijra,
sun zo ziyara wajen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo rauda sai yake ce ma ɗaliban shi, ya ce kulluna raddun wa mardud, dukkanmu ana mana raddi kuma muna mai da raddi. Ya ce illa sahibu hadal qabr, ya ce sai dai wannan mai kabarin, kana mai raddi ka fita, ba a mai raddi. Mun gane ko? Don haka sai mu dinga kiyaye bakunan mu game da abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yace afalam yadabbaru alqawl am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Wai ba sa tadabburi ne game da alqur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dan kawai ba su zo sun tsinci iyayensu da kakanninsu suna bin wannan tafarkin ba. Ai Allah ya baka hankali, sai sa Allah bai taɓa koda hankali ga ɗan adam ba, sai dai ya ce bai amfani da hankalin, la ya'qiluna la yatafakkaru, amma bai ce la uqula lahum ba. Ɗan adam yana da hankali, amma mene mafi yawancin mu ba ma amfani da hankali. Komi aka kawo mana sai mu hau mu zauna. Wannan ya haifar da matsaloli da yawa. Malami yayi magana, ɗalibi yayi magana, wani yayi magana, sai ka je ka fassara mai magana, kuma sai ka gina akan fassara ka ba za ka gina, daga nan sai ka wuce ka kafirta shi kai kaza kai kaza. A'a haka, in har wannan fassarar za a bi, to da yanzu an lalata musulunci. Wani zai ce shi ma ga tashi ta zo a Qur'ani, kungiyar shi ta zo a Qur'ani, yanda ƴan shi'a suke ko wa inna min shi'atihi la Ibrahim, annabi Ibrahim ma dan shi'a ne. Ka ji wata halakakkiyar fassara, ba a taba samun wannan fassarar ba. Shi ma dan dariƙa sai ya ce wa alla wistaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an. To shi ma fasalafe sai ya ce afallahu amma. To kaga an lalata komi kenan, kowa sai ya dinga fito da abin shi. To dole fassara alqur'ani dole a karɓo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, dole a karɓo ta. Kai dan ƙato da kake fassara alqur'ani ka yarda da fassara annabi da sahabbai, amma kai kana so a yarda da fassarar ka? Waye kai? Ta bature ko who are you? Tun manyan sahabban nan ka yarda da fassarar su, kawai ka bude ka fassara mana da mulanka da fassarar ka? Baƙar fata da kai, ina ka san larabci ma? Abinda aka zo kana larabcin wata harafi ba ta fita ma, so da bayaranka bane, amma kai har kai kake ƙaryata sahabbai, kana a watsar da maganganunsu na fassara alqur'ani. Sai yasa wallahi da mutane za su ba hanya ɗaya, hanyar salaf ko an huta. Ayan nan ta zo ko hadisi, to mu koma mai annabi ya fassara ta, ya sahabbai suka fassara, ya suka yi aiki a gaban manzon Allah ya gani ya sa stamp aikin yayi, to ita ce fassara. To da kowa zai haka ko ar-ruju' ila al-kitab was sunnah wa fahmihima ala an-nahj alladhi kana alayhi salafus salih radiyallahu anhum, da an huta. Saboda inda zan dauko nan zaka je ka dauko, ba ma gari ɗaya ba mu haɗu ɗaya ba, amma za a ji lafazin iri ɗaya, saboda mun dauko ne min manba'in wahid, mashaya ɗaya muka ɗauko. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul mu'minun aya ta 69, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Me ko dan bu su san waye wannan manzon bane, ko dan bu san shi bane suke kareta shi, suke kare shi. Na bi tunani ƴan kalakato bu san manzon Allah ba, dan na rantse da Allah in ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka faɗa sunan shi sai ka ji gaɓoɓinka sun amsa, sai zuciyarka ta ce ma babban mutum aka faɗa. Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Kai dan kalakato har kiristoci su bi ka sanin waye manzon Allah? Akwai wani bature Michael Hart, sun zo suna hada wato wa'inda mutane ne suka fi a duniya, manya-manyan mutane, suka sa wa'insu sharuɗa, suka ce sai ya zama mutumin nan ya haura shekara 40 ko 60, sai ya zama mutumin nan
ya rayu da mata da 'ya'ya, sai ya zama mutumin nan ya zo da wani littafi ko wani document, written document, wani abu dai da aka tsara wato gwamnati a kai ko hukumomi. Wasu wani abin mamaki, kirista ne da suka ɗau annabi isa suna ɗaga sai suka ajiye, bai ma kai shekara 40 ba Allah ya ɗauke shi, da haka ma an ajiye shi balle a zo littafin shi. Da kawai ana ɗauko kowaye ba sai annabawa ba, aka ɗauko fir'auna ana ɗaga, ya daɗe a duniya, ya aure mata, to yana da wani written document wani abu, sai aka ga duk abin da ya daka ya dan iska, daka ne duka abin da fir'auna ya daka ne, kawai daka ne, yes daka ne. Kai in ba daka ba, kaga annabin Allah ya zo keta teku ya buɗa mai, kai ma ka faɗo? Dan Allah ba da kai yake yi ba? Shi ma sai suka ajiye shi, haka suka yi ta daga mutane suna sauke su, aka zo aka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai gidana kenan, dan Amina baban Zahra sallallahu alaihi wasallam, farin jakada ba sallallahu, da suka daga shi ya wuce shekara 40, ya wuce har 60 ma, 60 da nawa manzon Allah ya rasu, 63, sai na Abubakar 60 da nawa ya rasu, sai na Umar, Allahu akbar, kaga ya wuce mene wannan din su na farko. Na biyu, yana da yaya, yana da mata, sai suka gano ma auren da manzon Allah ya aure kabilu ne daban-daban, kuma ya iya zama da su, kuma ya kyautata musu, kuma ya adalci. Manzon Allah ba wanda ya kai shi adalci, shi da kanshi ma yana faɗa. Na Aisha tana ba mu labari kada yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da su, da cikin soyayya da rahama. Amma kai yanzu kai boss ne, baka san a raina ka ko murmushi ba ka yi, ba haka ake. Na Aisha ta ce wani lokaci ba ta da lafiya, tana wayyo kaina, shi manzon Allah sai ya ce wayyo kaina, sai a fashe da dariya. Wani lokaci a ɗan yi tsira a cikin gida, ya batta ta wuce shi da gangan, sai ta yi ta munna, tunda yarinya ce, har manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, ba ta wuce shekara 18 har ya rasu. Haka sai ka san yadda ake, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Da suka daga suka ga nan ma ya wuce, aka zo mataki na gaba. Yana da wani written document, wani littafi da aka yi tsara gwamnati aka yi rayu a ƙarƙashin shi, har bayan shi haka aka daga alƙur'ani aka gani. Yana nan tun zamanin shi har yanzu, ba a canza ba, ba a ƙara ba, ba a rage ba. Su da kansu kafiran ba suka tashi suna mai tafi, su da kansu suka tashi suna taba mai. Dan kafiri idan ya ma tafi ta ce kabbara, kafiri ba idan ya ma tafi ko kabbara ce. sai ka san zamantakewa su. Yanzu aka iya haduwa da shi kana babban malami, sai ya ce good evening pastor, sai ka ce kai ya ce mun pastor. To ai shi ne ka duba wanda iri ne, ai shi a wajen shi pastor babban mutum ne, to kai ai girmama kai. Mun gane ko? Da haka sai mun san ilimin zamantakewa. Su da kansu suka zo suna tafa wa Allah, suna Muhammad ne na farko, shi ne na farko. Ka ji fa? To har Kiristoci su bi ka sanin waye manzon ka, kai da kake idda'in musulmi ne kai. Musulmi su dinga hadda alqur'ani. Haka gai wani Kirista ya ji ya koyi Qur'ani saboda ya zo haifar da mene matsaloli a cikin addinin musulunci. Sai kana bibiya kalar su Dr. Zakir Naik, zaka dinga ganin haka ga Kirista ne yana kotin ayoyi na Qur'ani, yana kafa hujja da shi, ka ce wani malamin juma'a ko limamin juma'a ne.
yana kawo at-tanawwu' al-qira'at wa riwayat, yana nau'anta qira'o'i ma yace ai a qira'a kaza an ce kaza, a qira'a kaza an ce kaza. Mun gane ko? Dan haka dole mu tashi musulmi mu yi alqur'ani da sunna, dole mu tashi. Dan haka sai sa Allah yake cewa am lam ya'rifu rasulahu fahum lahu munkirun. Wai ko ba su san manzo bane suke inkare shi. Am yaquluna bihi jinna, sun san shi, ba su ne suka sa mai al'amin ba tun a jahiliya? Su suka sa mai al'amin, amma yanzu tun da ya zo da musulunci suka da suna ce mai ma ko dai ma ya haukace ne. Allah ya ce ba haukacewa ba ne, bal ja'ahum bil haqq, gaskiya kawai ya zo musu da ita, wa aktharuhum lil haqqi karihun, mafi yawancin su ba sa son ta, sun kita. To haka yanzu ma an ka zo da gaskiya ko za ka yi mamakin da suwa za ka yi fada, sai ka ga wani kamar masoyinka ne, amma ya ka zo da gaskiya sai ka ga shi zai fara cin dunduniyarka, sai ka dinga mamaki. To sai mun dinga fada da shedanin wato zuciyar da shedanu cikin mutane da aljanu, sai mun dinga fada da su masu riya san zuciya a cikin zukatan bayan Allah. A gaba gare da akwai Jami'ut Tirmidhi, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga gaba gare ni akwai matasa, akwai iyaye, akwai dattijai, akwai tsofaffi. To so nake in kawo wani hadisi saboda ya zama fadakarwa. Wannan hadisi ya zo a cikin abwab na sifatul qiyama wal waqa'iq wal waraq, hadisi na 2417. مالن يتي حدثنا عبد الله ابن عبد الرحمن وحدثنا الأسود ابن عامر وحدثنا أبو بكر ابن عياش عن الأعمش عن سعيد بن عبد الله ابن جريج عن أبي برزة الأسلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. إنا لله وإنا إليه راجعون. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ranar alqiyama in aka taso da mutane daga kaburbuka, ba za ka gushe daga inda kake ba, kafafuwanka suna nan sai an ma tambayoyi game da wayannan abubuwan. An umri, game da shekarun da Allah ya baka, fima afna, akan me ka karar da su, la hawla, akan fi, akan kwallo, akan kaza, sai amma wannan tambayar. In nazo ina karanta hadisin nan sai na tuna wancan hadisin na Abu Hurairah da Bukhari ya rawaito. Manzo Allah ya ce a'azzara Allah ila imri akharra ajala hatta ballaghahu 60 sana. Manzo Allah ya ce Allah ya yanke hanzari ga duk mutumin da akharra ajalahu, ya jinkirta mai ajalinsa hatta ballaghahu 60 sana, har ya kai shekara 60. Ka ji in ka kai shekara 60 baka da uzurin da zaka ba Allah in har baka mai bauta ba. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Manzon Allah ya ce wa an ilmihi fi ma fa'al, sai an tambaye ka game da ilminka. Zama da jahilci haramun ne, ka yi ilimin ka koye shi ma haramun ne. Da haka sai ka je ka koya, kuma sai ka zo ka bada, ka iya ka koye, kana ji ana bukata amma ba za ka yi ba. To ka ji innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, to haka wanda suke koyi ilimi. Allah ya ce, manzo Allah ya ce wa an malihi min aina iktasaba, sai an tambaye shi game da dukiyar shi da kai na ya samu ta, daga caca, daga kaza ka samu ta, riba, sai an tambaye ka. Wa fima anfaqa, ta yawa kuma ka kashe ta. Yanzu waɗannan tambayoyin ko a nan kofa yanzu aka tare, to ai sai dai mu ce hasibna hisaban yasira. Amma duk wanda aka mai waɗannan, in dai ba Allah ne ya taimake shi ba, ba zai sha ba.
yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqisha hisaba uzib a wata ruwaya halal. Allah ya ce duk wanda aka ce za a mai hisabi na keke da keke, sai Allah ya ce ba sai ya sha azaba. Manzon Allah yana cikin sahabbai sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda aikin shi ne zai kai shi aljanna. Sahabbai sai hankalin sai ya dawo, ya ce manzon Allah har da kai? Ya ce har da ni. To in har da manzon Allah, kai waye da kake zuwa kana girman kai kana kaza? Kai waye ce ma an karɓi aikin naka? Kana cewa ku ne sharifai, ku ne kaza, ku ne kaza. Mun gane ku? Allah ya taimake mu. Sannan na ƙarshe manzon Allah ya ce wa an jismihi fi ma abla. Sannan jikin shi, da me ya tsufantar da jikin shi? Cace ta yi har ya tsufa ko shan giya ko tilawa alqur'ani? Hani allakum ya malaman tsangaya, daga malami tun daga matashi har ya tsufa kullum qur'ani ake buɗe, ai darasu a bada harji a bada gigari duka. hani allakum ya ulama ad-dihliz, malaman zaure, kullun aikin kenan. Ka zo kwanciya da daddare kaga tun daga safa har yamma ba da ilimi kai ta yi, wannan ai farin ciki. Ka zo kwanciya da daddare kaga tun daga safa har yamma neman halal kai ta yi, kana gujewa haram a kasuwa, neman ilimi kai ta yi, sai ka ji daɗi. Allah mun gode ma da ka sanya mu a wannan hanya. Allah madaukakin sarki ya ce mana a cikin suratul mulki aya ta 15, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kafirai kaji suna cewa da mun kasance masu jin magana, ba mu zama masu kunnen kashi ba, da mun kasance na aqilu muna amfani da hankalinmu, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zama daga cikin ma'abota wutar sa'ira ba. Wannan maganar mecece? Nadama ce ba, nadama ce ba. Allah ka raba mu da aikin nadama. To wa'innan ayoyi gaba ɗaya suna nuna mana mai muhimmancin sunna a rayuwar ɗan adam. Kaji yadda Allah yake ta nasiha da kaza da kaza, kai ka san abin yana da muhimmanci. To daga cikin manya-manyan muhimmancin sunna a rayuwar ɗan adam, na farko shine albayan wa tafsirul Qur'an al-Karim. Sunna ita ce take bayani da fayyace wato zare da abawa na abin da ya shafi alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul nahl aya ta 44, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mun saukan ma da azzikir. Idan ka yi ilimin ulumul Qur'an, ka san azzikir yana daga cikin asma'ul Qur'an. Mun saukan ma da azzikir. Allah ya ce litubayyana lin-nas, saboda ka bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim, abinda muka saukan musu, wa la'allahum yatafakkarun. Ta yi ka bayyana musu, ka fassara musu, san hankaltu, su yi tunani. Mun gane? Wannan ayar me take ce mana? Baka isa ka fahimci Qur'ani da kanka ba, sai ka nakalto daga wajen manzon Allah. To kai alhaji masussuka a ina ka samu fahimtar ka? Dan alhaji ne, malama ne yake shi a zauna a kujera kamar da sarakuna, yana baranka da bar shi. A ina ka samu? Na aljihun shi ya samu? To kai ka faɗa. Dan ni aljihun nashi ban ma yadda akwai wannan fasara a ciki ba. Mun gane ko? To kaga in har ba za a ɗau fasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani ba ya ce ayi sallah ba, amma ya faɗa mana raka'a nawa ce azhar, la'asar, magriba, ya faɗa mana wace sura za a karanta, ya faɗa mana ya za a yi ruku'u. To kai da kake sallah ka ce baka yarda da sunna ba, ta ya ka nemo ruku'u da sujjada?
zakka alqur'ani ba ya ce ai zakka ba, ya faɗa dukiyoyin da ake zakka da su, ya faɗa lokacin da ake zakka, sunna ta zo da shi. sai yasa wani abu ya taɓa faruwa, wani malami da ɗaliban shi, malami ne ɗan kala kato, sai aka yi rasuwa, sai aka siyo likafani, aka zo ana wankan gawa da abubuwa, sai wani ɗalibi ya fahimci karatu sosai, sai ce amma ina aka ce a magawa likafani a Qur'ani? Yes, haka ne, a ina aka ce? Kaga ɗalibi ya gane karatu ke. Ya ce a ina aka ce a magawa wanka? Qur'ani cewa ya yi thumma amatahu fa aqbarahu. Ko da ya mutu kai aka haɗa mai rami aka binne kabari. To ana ka samu likafani da wankan gawa. Kaga ɗalibi ya gane karatu ba. To kaga yanzu me ya kamata da sai ya tuba malamin ya gyara. To amma an yanke hukunci, mutum ya yanke hukunci ko ya bata zai. Nisa Allah ya ce man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu fi tughyanihim ya'mahu. Allah ya kiyaye. Kun ji na farko, sunna ita ce take bayyana mana me alqur'ani yake nufi da kaza, me da me ya kunshi kaza da kaza da kaza. Sannan nabi at-tashri' al-mustaqil, sunna tana kawo wata shari'a da alqur'ani bai zo da shi ba. Misali, qur'ani ya zo ya haramtar da wa'insu mata game da aurensu. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. قرآن يا زبو من وإن كجيم رسالة يا كوما دي sai zama su ne kaɗai suka haramta. To kai ɗan ƙala ƙato, a ina ƙura'ani ya ce ka a aura mace a haɗa ta da amminta, ammati haka, yayan mamanta ko yayan babanta ko ƙannuwar babanta, bayan da ƙura'ani ya ce haka. A ina alƙura'ani ya ce a aura mace a haɗa ta a haɗa ta da khalatiha, kannuwar mamata ko yayin mamata, bayan da Qur'ani ya hana. Babu wata aya a Qur'ani ka aure mace yanzu, tunda su sun ce koyi ƙaryar Qur'ani suke, Qur'ani ko suka yadda da shi. To kaga dan ƙala ƙato, tunda ba inda aka haramta in ka aure mace ka je ka auro yayan babanta ko kannuwar babanta, amminta kenan, gwaggwanta kenan, ko kuma innata, yayan mamata ko kaza, ba inda Qur'ani ya haramta wannan. Hadisi ne ya zo da wannan shari'a sabuwa. An haramta muku ku haɗa mace da ammatiha ko kuma khalatiha. To ga dan kala kato sai ka je ka kai ta yi, sai ai ta bugawa. Allah ya kiyaye. Wato akwai bata a harkar rashin yarda da sunan Allah. Akwai bata sosai. Ina ji jama'a ba sa hango kalan batan da yake ci. Akwai bata sosai wallahi. So da mutum zai zama ne gane shi nan psycho haka zai zama Allah haka zai zama. Allah ya kiyaye. Haka nan sunna ta zo da sabuwar shari'a game da mene annahyu an akli kulli dhinabin min as-siba. Duk abin da ya zama dabba ce tana da wato fika ko fika ko shine na hanya fika. Sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne cin kaman zaki bai halatta ba inda Qur'ani ya haramta mene a ci mene cin zaki ko sai dai in jam'i ya kawo asiba. Haka ayan nan ta cikin suratul والمنخرقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع. To kaga nan ma cewa akai wa ma akala sab'u, abinda wato wild animals, wato dabbobi na daji da suka ci shi ita ce ta haramta, bayan da alqur'ani ya haramtar da mene cin asiba, wild animals babu. Dan haka kaga kenan kai mai bin kala kato zaka iya cin zaki, zaka iya cin kaza, zaka iya cin kaza ai ta ci su gafiya su mai ai ta ci.
kuma duk suna da shi manzon Allah ya hana. Kaga in ka je ka samu wata cuta sai ka mutu da ita. Haka nan aklu kulli dhi mikhlab min at-tuyur, duk dabbar da take da farcen nan zaro dagi ko su ma daga cikin tsuntsaye sunna ta zo ta haramta. Aina Qur'ani ya haramta? Babu. Haka sunna tana da muhimmanci. Yanzu wannan da muka faɗa wa'innan ko kafiri ne ya kiyaye wannan cututtukan da suke cikin dabbobin nan ba zai same shi ba. Haka sunna tana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ba sai musulmi kaɗai ba. Sunna, Qur'ani ya haramta cin mene? Alade. Sunna ta haramta cin jaki. Ta akwai side effects, akwai matsaloli ne. Kun san wani abun mamaki? Hatta kiristoci da suke cin kare da su alade ba, har a cikin Bible ba haramun ne cin alade, har a Bible din ba. To sai ka rasa addinin suke koko. Sai yasa Ibn Taymiyyah da ya tashi kwankwasa kiristoci ya rubuta musu littafi guda, Jawabu Sahih liman baddala dinal Masih, ya rugu da Christianity a cikin littafin. Ibn Taymiyyah al-Hawani ke sai bid'a ba za ka wadai shi. Kowanne fanni ya je, Baba Albani ya ce modibo mutafannini jo, Ibn Taymiyyah ke. Sai na gaba daga cikin muhimmancin sunna a cikin rayuwar ɗan adam shine al-ismatu min al-inhiraf wa dalal. Sunna tana katange ka daga samu karkata a rayuwa ko kuma bata a cikin rayuwa. Sunna tana ma saiti, ta dora ka akan hanya madaidaiciya. Sai sa Allah madaukakin sarki ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka ga manzo Muhammad biyayya kun shiru. Wannan shiriyo ba fa ta imani kaɗai ba, har ga lafiyar jikinka. Wallahi har ga lafiyar jikinka. Sai ka ji ka gamgam. Ku duba da kyau ku ga malamai masu bin sunna. Za ka ga mutum shekarar shi 70 amma ka gan shi kam, ko ba haka ba ne? Bin sunna kenan, hatta jikinka masu ya samu lafiya. Sai na hudu, mala ya ce at-tazkiyatul akhlaqi wal adat. Sunna daga cikin muhimmancinta tana tsarkake wato akhlaq, dabi'u da kuma adat, al'adu. Kai musulmi dama baka da wata al'ada ba musulunci ba. Ina mamaki a ce kaza haramun ne sai mutum ya ce al'ada ce bayan musulunci ya hana. Kamar tsugunno wajen gaisuwa. Tsugunno wajen gaisuwa addini ya hana. Ga littafi sakutun da guda game da wannan. Assalamu fadluhu wa ahkamuhu wa man'ul inhina'i wal buruki was sujudi 'inda al-liqa'i wat tahiyya. Sallama da falalolinta da hukunce-hukuncenta da kuma hani game da al-inhina, sunkuyo, wal buru da tsugunno, was sujud da sujjada 'inda al-liqa'i wajen haduwa ko wat tahiyya ko wajen gaisuwa. Gashi nan babban malami ne dan Najeriya ne, Muhammad Kabir ibn Umar Maru, Malam Maru shine yayi wannan littafi. In ka ji za ka ji maganganu, ka ji maganganun su Shehu Dan Godiyo, ka ji maganganun malamai su Malam Abubakar Gumi. To amma yanzu ka ce wa mutum bai halatta ba sai ya ce al'ada ce, to wai kai kana da wata al'ada da tausa musulunci ne ba Allah? Ko kuma in ya dan yi karatu sai ka ji ya ce ai a cikin suratu Yusuf ai an samo inda aka tsuguna mu farafa abawai ala al'arshi wa kharru lahu sujada. Kaga da ya tashi gawa hujjar sai bai lura da hujjar ba. Mu ai kananu ne suke tsugunnawa manya, haka ne? Amma ita ayar ba ya ki karanta ta, ya ki fassara ta da kyau, ko ma bai fahimta ba. Iyaye ne suka tsugunnawa Annabi Yusuf ai. Kaga ba hujja bace. Ba hujja bace. Kuma ba a ce ka raina babba ba, ba inda aka ce ka raina babba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. haka Allah ya ce a dinga girmama manya, a dinga girmama iyaye, ba inda aka ce kaka girmama babba. Ce ka girmama babba.
an ce kada ma ka ce musu kash, domin babu aula balle ka ɗau hannu kai duka ko ka buɗe baki kai zagi. Kash ma an ce kaka ce wa babba, ya ce yi kaza ka ce kash, an ce wala ta kullum ma kada a ce wa iyaye, kada a ce wa babba, ka ce wa kullum ma qawlan karima. Za ka yi magana da su ka dinga magana ta girmama da karamci. Mun gane ko? Wallahu musta'an. Sai na gaba daga cikin muhimmancin sunna a rayuwar dan adam shine fahmi maqasid shari'atul islamiyya. Sunna tana taimakon ka wajen fahimtar shari'ar musulunci. Me kaza, Allah da ya ce kaza me yake nufi da kaza? Allah da ya ce kaza me yake nufi da kaza? Mun gane ko? Ba wai kawai ka zo ka yi abin da ka ga dama ba, ka jawo aya ka fassara ta yadda kake so. Yanzu da Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim, yana nufin annabi Ibrahim dan shi'a ne. Yanzu dan Allah wanda ya fassara nan ya fahimce me yasa aka saukar da wannan ayar? Allah ya kiyaye. Sai na shida daga cikin muhimmancin sunna a rayuwar ɗan adam shine sunna tana kawo immunity, aminci a cikin rayuwar ɗan adam. Ba sai musulmi ba kadai, ɗan adam in general. Idan yanzu da gwamnati za ta dinga bin sunna, hatta kafirai sai sun ji rayuwarsu ta yi daɗi. Kafirai sai sun ji ta yi daɗi saboda gwamnatin na bin sunna. Kafiri na zaune za a kawo mai buhun shinkafa da kaza da kaza, ya ruku kalan nasi ya godiya, to sunna ce ta ji haka. A koma abu sunna a gani, da hukumomin za su bi sunna da kun ga canji, za ku ga canji. Allah madaukakin sarki a cikin suratul an'am aya ta 82 yace allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wa'inda suka bada imani ba su cakuɗa imaninsu ba da shirka, shine az-zulm, ula'ika lahumul amn, su ne suke cikin aminci. Kun ji? Su ne suke cikin aminci. Wa ula'ika wa lahumul amn wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Dan haka sunna tana kawo aminci. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo aminci. Yanzu ba mu da aminci, kana cikin gidanka kana jin tsoro. Kana jin tsoron wani zai hayu. Kana kan hanya kana jin tsoron za a sace ka. Me yasa ba mu da aminci? Saboda ba ma dabbaka sunna. Da a ce gwamnati za ta fara dabbaka sunna da ta ga canji. Ta ga canji. Wallahu musta'an. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Nahl aya ta 112. Wa daraba Allahu mathalan qaryah kanat aminatan mutma'innah يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ya ce muka buga misali ga wata alƙarya, yana nufin Makka kenan. Kanat amina, ta kasance mai aminci ce. Mutma'inna, mutanen cikinta suna cikin natsuwa. حرما آمنا يتخطف الناس من حوله، وجيني من أمنش يأتيها رزقها رغدا، أزكنتينا زوا تقوئنا من كل مكان، أي الوجه رغدا ينازوا من كل مكان تقو. فكفرت بأنعم الله، سيسك كافر شانئهم الله فأذاقها الله لباس الجوع، سي الله يسنيا مسو takunkumi ko riga ta yunwa wal khawfi da tsoro bima kanu yasna'un, sabida kafirci. Kun ji, in ana kafirce wa sunna, Allah na sababar da yunwa. In ana kafirce wa sunna, Allah yana sababar da tsoro. Dan haka sunna tana da muhimmanci. Tana da muhimmanci. Sai na ga malam yace sunna muhimmancinta wajen kawo natsuwa a cikin zukatan ‘yan adam. A cikin suratul Ra'd aya ta 28 Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce waɗanda suka yi imani zukatansu suna samun natsuwa ne da ambatan Allah.
da tuna Allah. Sai Allah ya ce ala ku saurara, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da tuna ko tintintinin Allah zuciya take samun nutsuwa. Zuciyarka ba a natsa ba, ka je ka sha giya ba shi bane solution. Ka je ka sha wiwi ko ka sha kaza kai ka haye duka ba shi bane solution. Ka zo ka karanta alqur'ani, ka zo ka wajen wa'azi ka saurara karatu, ka ji falaloli, ka ji muhimmancin sunna, za ka ji ka samu nutsuwa. A cikin suratul fati aya ta 4 Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah ne wanda ya saukar da as-sakina, natsuwa, fi qulubil mu'minina, a zukatan mu'minai, liyazdadu imanan ma'a imanihim, hakan sai ya ƙara musu imani akan imaninsu. Hadisi rawahu muslim ya ruwaito shi daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhulul jannata aqwam, wa in su mutane za su shiga aljanna, afidatuhum, zukatansu mislu afidatu tayr, kaman zukatan tsuntsu ne. To kaman zukatan tsuntsu kaman ya, sai hadisin Umar ibn al-Khattab wanda Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, da za ku dinga dogaro na gaskiya ga Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya dinga azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khimasa, haka ga tsuntsu ya fita ba komai a cikin shi, wa taruhu bitana, amma ya taso cikin shi, ya dawo shekashi cikin shi a ciki. Kaga tawakkali kenan, mun gane ko? To shine wace da hulul jannata aqwamun afidatu mislu afidatu tayr, wallahu musta'an. Daga cikin natsuwa har wa yau da sunna take kawowa a zuciyar dan adam, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslimu min nasab, babu abin da zai samu musulmi na nasab, gajiya, wala wasabin, ko rashin lafiya, wala hammin, ko bakin ciki, damuwa kenan, wala huzn, ko bakin ciki. In aka ce ham shine damuwa da ta shafa da gabobi, in aka ce huzn damuwa ta bakin ciki ta zuciya kenan. Wala adha, ko na cutarwa, na cutuwa, wala ghammin, ko dun hukunci da damuwa mai tsanani. Dan Allah ya ce hatta shukatu shaquha, hatta kaya da za ta cike shi, illa kaffara Allah biha min khataya, ba ce sai Allah ya gafarta mai, ya kankare mai zunubai. Kuji kai musulmi, da abin da ya same ka ba kai duk inda ka faɗi sha, in ka tawo ka ya cincike, ka yi hatsari, ka yi kaza, ana gafarta ma zunuban ka. Sai san aka yi rashin lafiya sai a ce Allah ya sa ne ka fara. Kaga yanzu in kai cincike sai ka tuna wannan hadisin, ka fara ce Allah ya dace ka da shi, sai ka samu natsuwar zuciya. Muhimmancin sunna ke. In rashin lafiya ya kama ka, rashin lafiya ya kama ka mai tsanani, tana cin wahala, sai ka tuna ka fara ake ma, sai ka ji mene natsuwar zuciya. Muhimmancin sunna ke. Sai sa baba Albani ya ce duk wanda ya rike sunna ba ko ya bi tauhidi yadda ya kamata, kace to da wahala ka same shi da hawan jini. Hadda kai yake cewa ma shi bai san wani magani na hawan jini ba, irin kawai kai imani da tauhidi da sunna. Dan duk wata kwaya da za a baka ka sha nan da shekara 1 wata 5 sai ya taso. Haka ne? Yace amma tun asali ka yarda da kaddara, ka zama mai tauhidi, kaza ya faru da kai kawai. Yasa manzon Allah ya ce ajaban li amri mu'min, in Allah ya ce al'amarin mu'mini ne kuma in asabathu sarra shakar, idan abun farin ciki ya same shi gode wa Allah, manzon Allah ya ce fakana khairullah, haka ne kuma alkhairi gare shi. Wa in asabathu darra sabar, idan abu mara kyau na kaddara ya same shi, sabar sai ya haƙuri. Da haka in kaga Allah yana jarabtar ka a rayuwa, ka kwantar da hankalinka,
ya nuna kai mai imani. Dan Allah bai jarabtar mutum sai ya zama yana da imani. Alif lam mim ahsiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce wai mutane suna tsammani suna da za su yi imani ne Allah ba zai fitine su ba zai jarabce su ba. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Allah ba zai bar mu'minai a haka ba sai ya dinga jarabta su da ya bambance mai kyau da gurɓatacce. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kutankwacin jaraba da kaga Allah yana ma ko kutankwacin imani ba. In kaga Allah ya ma babbar jaraba to ka samu fahimta ta sunna ya nuna kana da imani ne girma. Kun ji muhimmancin sunna ba a rayuwa. Mun gane ko? في حديث نجبة عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أن تقول أبو بكر الصديق قلت أبو بكر رضي الله عنه يا رسول الله يا من زم الله علمني دعاء أدعو به في صلاتي manzon Allah ku koyar da ni wata addu'a da zan dinga yi a cikin sallah ta qala sai manzon Allah ya ce kul ka dinga cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إن الله يقول لك اللهم يا الله إني ظلمت نفسي من فنازع بالكثير ظلما كثيرا ذلك كذلك اعترافي ولا يغفر الذنوب إلا أنت كما الله ما وندي غفر الذنوب mu ahlus sunna mun yarda da wannan aqida ba mai gafarta zunubi sai Allah. Dan dariƙa kun yarda da haka ko kuma shehu yana iya gafarta zunubi. Kun mutum yanzu ya ce daga nan zuwa nan na gafarta muku. To su kuma nan ba a ba soyayya abu. Ko akwai soyayya? Kaga in dariƙa kake da gaskiya aka ce an gafarta mai nan sai kai su ka dawo wajen. Amma kaga da yace a gafarta ma nan sai suka zauna. Kaga ma ba su yarda ba ke da su ba a dogara wala yaghfiru dhunuba illa anta babu mai gafarta zunubi sai Allah faghfirni Allah ka gafarta maghfiratan min indik wata irin gafara daga wajen ka warhamni ka duka ni da uni innaka antal ghafurur rahim lallai kai ne yawan gafara ne jin kai mutafaqun alayhi bukhari da muslim suka rawaito wannan wannan addu'ar manzon Allah ya dauwa sayyidina Abu Bakar yanzu kana yin wannan addu'a na ba ku garanti na baka in ka shiga tashin hankali ko rashin nutsuwa kana suka dinga karanta addu'ar nan na rantsi da Allah lazzan sakon ne ka zuciyarka ta fara sanyi wannan addu'a ni wannan na gwada damuwa kana fara yi ko ka fara karanta ta mun ta san da Allah ya sauke ma damuwa da kuwa na shigo ka muhimmancin sunna ko kai kafiri ne ka duka koya za ka ma amfani kun gane ko sai ayu Allah ya ji kanka saboda kalmar da ka faɗa faghfirli Allah ka gafarta mu Allah zai iya ji kanka kai kafiri ya saka aljanna da wannan kalmar akwai wani dattijo da ya rasu a jahiliya ina ji Abu Razan ne ko wani daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dan wuta ne shi na nashi ya ce Allah wani dai yana sadaka yana kaza ba kin da sada ne sai manzo Allah ya ce a rayuwar shi bai ko buɗe baki ya ce Allah ka gafarta maka haji matsalar kawai sai taba buɗe baki ya ce fankirni ka gafarta maka idan haka a dinga gafara a dinga yawan istighfar mun kusan karasawa sai na 8 sunna daga cikin muhimmancin sunna tana kawo cikakkiyar lafiya ta gaɓoɓi da jiki Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin surat Yunus aya ta 57 ya ayyuhan nas
قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Allah ya ce ya ku mutane, ko ji me Allah ya ce, bai ce ya ku mu'minai ba, ya ku mutane in general, da mai addini da mara addini da musulmi da kirista duka sun shiga nan ya ayyuhan nas. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, haqiqa wa'azi ya zo daga wajen ubangijin wa shifa'un lima fi sudur, da abin da yake haifar da waraka a zukata. Zuciya gaba ce, ko ba gaba ba ce? Manzon Allah ya ce in salahat salahal jasadu, kaga ita ce asalin gaba. Wa shifa'un lima fi sudur wa hudan, da shiriya wa rahma da jin kai lil mu'minina da mu'minai. A cikin suratul Isra'i aya ta 82 Allah madaukakin sarki ya ce wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mun saukar da alqur'ani ne dan ya zama ne waraka da kuma jin kai da rahma ga mu'minai. Allahu akbar. Kun ga alqur'ani da sunna idan kana bin ta hankalin ka zai tabbata. Alqur'ani sunna sun hana shan giya, haka ne? Alqur'ani ya ce kada ku mene ku halakar da kanku, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Shan hayaki da matasa suke na shisha da sigari halakar da kai ne, halakar da kai ne. Sai yasa malamai sun rubuce game da ahkamud dukhan, hukuncen hayaki na turaren wuta ma yakan yi affect na ƙanshin kenan. Kalle wannan na bala'in na wannan ganyen wiwi da kaza da kaza. Yanzu shishan ma ba flavor suke sa mata ba, wiwi ce ake bankawa, kaga yaro ya zama gare shi nan aljannin mutum. Wani abin da ka gani sai ka san ba cikakken mutum ne ba. A ce kai wani ya to ya kashe wani, ko wani ya kashe mamashi, ko wanda ta kashe mijinta. Har matan auren su shaye shi da su. Ka haɗa wuƙa ta daɓa mijinta. Sai wannan akwai hankali, akwai abin da ta shafi. Allah ya kiyaye. Al-Qur'ani da Sunna sun hana cin goshi, sun hana cin jini. Daman masfuha sun hana cin alade. Sunna ta hana cin ne umrul ahliya jaki, duk suna da matsaloli ne da su haifan ma a gaɓoɓinka. Don haka daga cikin muhimmancin bin sunna kenan. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi banzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ku shiryu zuwa haddasa gaɓoɓi ko kun ta su lafiya. Sai na tara muhimmancin sunna. Da shi muhimmancin sunna tana kawo zaman lafiya da wanzuwarsa. Sunna tana kawo zaman lafiya da wanzuwarsa. Duba a Qur'ani da hadisi wajaje da yawa Allah ya faɗa haddoji, haddar zina. As-sayyibu zani, bazawarin da ya aure ya zina, me hukuncin shi? A jefe shi. Matashi fa da ya zina a Qur'ani, me Allah ya ce? Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma. Inda ana yin wannan ai ba zai kuma ba. Yayi an mai bulala ɗari zai daina sha'awar gaba ɗaya. Bulala ɗari ai ba wasa ba. Kuma kai da kake cewa ba ya adalci ba, an ce a mai bulala ɗari, da ƴarka yin zinar da ba haka za ka faɗa ba. Ai cewa za ka yi a kashe shi ma gaba ɗaya. Kaga kenan Allah ya fi ka rahama. Haka ne? Amma mutane yanzu ga cewa wai musulunci ya zo ya shirya kaza ya shirya kaza. Allah ya kiyaye. Muka duba haddi na kisas, haddi na sata, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah. Haddin shan giya, mun gane ku, haddin kazafi, haddi na mene na dan ta'adda, haddi na kisa. Duk waɗannan sunna ce da Alƙur'ani suka zo da shi da zai haifar mana da zaman lafiya da wanzuwar shi. Sai sa Allah ya ce وإن لكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Allah ya ce a cikin kisasi akwai rayuwa. Da ana kisasi Allah, da abubuwan da suke faruwa ba su haka ba. Haka ne? Ɗazu muna lacca ta mata. Na ba da labarin wani abu da ya faru, muna cikin mota za mu dawo daga Kano zuwa Zaria wata. Ana musu game da matsalolin Najeriya haka. Ka san wannan kada hayaniyar ta mota da musu
sai wani ya buɗe baki ya ce matsalar Najeriya ba ɗaya ce, akwai waɗanda shari'a ta kashe su ba a kashe su ba. Haka ne? Me hukuncin bazawarin da ya zina a mene a kashe shi a gobe? Me hukuncin wanda ya kashe mutum da gangan? To duk babu irin wa'annan yanzu suna raye a bayan ƙasa? Da an kar su ba, da sai Allah ya ji tausayi. Haka ne? Allah ya rufa asiri. Misalai game da muhimmancin sunna ba za su tafi ba. Sunna tana kawo arziki, tana kawo wadata, tana kawo ci gaba a cikin al'umma. Sunna tana kawo zaman lafiya. Abubuwan da yawa ba, na ga ana nuna mun lokaci yau, amma abubuwan da yawa in ana biyayya game da sunna za a samu jin kai, za a samu ci gaba. Allah ya rufa asiri. Za mu taƙaita a nan saboda lokaci, amma akwai wasu misalai masu muhimmanci waɗanda na so in shigar da su, amma lokaci ya gabato. Na ga ana bin suna za a samu ci gaba. Bakin misalin ba na taɓa guda ɗaya. Misali, addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar in aka tashi daga bacci. Allah ya ce an tashi daga bacci a zauna addu'a, haka ne? Mafi yawancin mutane sai ga mutum ya tashi daga bacci kawai ya tashi kawai yana tashi sai ya tafi. Wani lokaci daga ka tashi kana tashi sai ka zubi. Me yasa kake zubewa? Ka ki bin sunna. Ai ba haka sidda manzo Allah ya ce ka tashi daga bacci ka zauna kai addu'a bacci ba. Ka kwanta jinin ka ya daskare a bangare kaza. Ka tashi jinin ka da ya fito ya karasa wani ba kila za ka faɗi. Amma da ka tashi ka zauna kana zikirorin nan kana samun lada. Sannan kuma mene? Jinin ka ya circulate ko da haka aka tashi cikin lafiya da muhimmancin bin sunna. Kusan kana bin sunna ka hakan lafiya ke da za a ganka shar wallahu musta'an. Na ai anan za mu saurara saboda lokaci ya tafi, za mu taƙaita da misalai. Na akwai tambaya bismillah. Malam Allah ya saka alkhairi. Ina so da Allah ya yi mun bayani akan shirin kafiri aljanna da kace kafiri da shi aljanna. Maganar da muka yi na idan kafiri ya yi nemi gafara Allah? To ai na kawo reference da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wancan sahaba. Manzon Allah bai ce da ya faɗa kalmar shahada ba. Ya ce bai taɓa cewa ne ba Allah ya gafarta masa. Bai taɓa cewa ba. Shi ne na ce to inda a ce zai faɗa haka ta yi Allah ne ga dama ya gafarta masa. A to ai Allah ma in ya ga dama sai ya sa kuwa aljanna. Haka ne? Kamar tashin alƙiyama. Thumma idza sha'a anshara. Kowa ya san tashin alƙiyama dole ne. Allah ya ga dama sai ya tasa. Ko ba haka ba? Haka ne? Idan haka ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Ba a shiga. Kun tuna wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani yake ce ma wani kai Allah ba zai gafarta ma ba saboda ya ga yayi fasadi ya yi shi yayi kaza. Allah ya maza ya ce manzon ladhi ya ce Allah alaihi Allah amsar bi sunan. Waye ne yake mun katsalan da yana cewa ba zan gafarta wa ni ba? Allah ya ce to tabbas na gafarta mai kai kuma na lalata ayyukanka. Ba a shiga tsakanin Allah da bayi. Ba a shiga. Haka sun yi kiyaye. Yanzu da zarar mutum ya abu ko baka fahimta ba zai ka kafirta shi. Suka fitar da shi daga musulunci. Ba a itlaqin kafirci akan mutum kai tsaye. A ce kai Ibrahim kafiri a'a sai an bo in su matakai. Akwai matakan da ake yi. Ana sakin kafirci ne yadda nasu ya saki. Duk wanda ya shirka dan wuta ne. Ai baka faɗa suna ba. Haka ne? To haka ake. Amma mutum kai tsaye ka ce wane kafiri dan wuta kai awa. Kalan wannan sai an zauna da shi an fahimci wai aikin ma da yake na kafirci ba tilasta shi akai ba. Wani tilasta shi akai. Haka ne? Yanzu kamar masu aske gemu.
waɗansu lalura ce ta sa ta aikin soja ko aikin gaba yana yin ritaya sai ka ga ya fi to yanzu kai ka gaji asibiti ne ka ce a an kai ya saba da Allah an ya fita me ya same ka me ruwanka da shi baka san uzurin shi ba to yanzu haka muke fassara ana ganin mutum yana wani abu kawai sai a buga mai kaulata gaskiya kuskure baka zo ka zauna da shi ka ji me yasa ya kaza ba mafi yawancin waɗansu mutane ba da ake buga musu kaulatan wallahi dole ce take sa suke yin wasu abubuwa kile ana can an sa ma mamar shi bindiga a ka aka ce zai kaza kai kuma da ka huta ya kaga yana yi kawai gaji kana cewa ya fita to kalmar kafirci tana da matsala manzon Allah ya ce idan ka faɗa wa ɗan uwanka idan ba ta tabbata ba raja'at ilai ba za ta dawo kanka na da mai kaka kanka mu zama masu addu'a ga ƴan uwanmu da fatan alkhairi mu zama masu kyauta da zato ga ƴan uwanmu ba da zaran ka ga mutum ba kawai ka mai kaza dan girman Allah na gyara wannan dabi'ar ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول او عمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول او عمل اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته فأحييه على الإسلام ومن توفيته فتوفه على الإيمان اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم أنت السلام من علينا بالسلام اللهم آمنا في أوطاننا اللهم أصلح ولاة أمورنا وأولادنا اللهم أصلح ولاة أمورنا اللهم أصلح ولاة أمورنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم